DJ Salty and the Big. Me gaskiya na tare da Rabbana buwaye, shiri kare ne me shi yake komawa wataran, jika magaji gwarjo. Jika magaji mutumin kirki bai aikata ba, kaddara ce kuma ba a kan shi faro ba, shari ake yi masa laifi bai aikata ba. Allah ya fita ka addu'a ba za mu daina ba, su masu zalunci abada ba sa ji daɗi ba. Makiya naka ai ba za su yi nasara ba, Allah muke roƙo ba wani ɗan adam can ba. Koren maciji a ciyawa ai ba za mu gane ba, saraka noke tafiyar mugu ba ta yi kyawu ba. Allah bai manta da kai ba. Wasu suna yin tafiya ta wahainiya suna canza kaloli, su ne ake ce masu waje haini masu fuska biyu kwalli, su ne suke sa al'umma suna shiga duk matsaloli. Halinsu ɗai da guda kwaɗayinsu bai barinsu, su ne munafukai an bayyano sifarsu. Wasu kuma hasada ne da bakin ciki a ransu, wasu ko 'yan adawa ne shari suke haɗawa. Jika magaji gwarjo shi sun kaso kashewa, laifin da an kace yayi su ne suka yi kitsawa. To amma akwai Allah shi za ya yo sakawa, matarsa ce ta ce mun me waƙar kayo faɗowa. Sama al'umma su shaida shi magaji bai yi laifi ba, shi magaji bai yi laifi ba. Jama'a baya halin cuta, halinsa ya yi kyau malam, ya san haƙin makwabta, mai taimako da jingane baya wasa da bauta. Wasu ne suke so su bata sunan shigun makwabta, kuma al'umma da sun san shi baya hali na cuta. Jika magaji gwarjo da gaskiya yake. Zaman gidan yare wannan kaddara ce, kuma dukkan mumuni ya san kadara ta kan kasance. Tarihi idan mukan koma haka baya ya kasance, Qur'ani ya zo da tarihin annabi Yusuf a can baya, shi ma ya yo zaman yari kuma kun ga bai laifi ba. Addu'a Allah ya fitar da wanda ke kulle, wata rana kun ga sai labari dole mai macewa. Abinda ɗan adam ya shi zai zo ya yo girbewa, na alkhairi ko na shari ne lokaci yana nunawa. Wasu na ta nuna murna jin daɗi suke da kamashi, wasu na ta yama ɗiɗi jiran hasada a nuna shi, wasu na ta nuna alhini sun san shari
aka yi mishi. Jika magaji bawan Allah bai aikata ba. Jika magaji bawan Allah bai aikata ba. Jika magaji buroje. Jika magaji bawan Allah bai aikata ba. Allah ka samu dace, Allah ka kare mu daga sharrin mahasada da makiya. Amin summa amin.